Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh uwana maza da mata. A wannan bidiyon zan gwada muku hanya mafi sauƙi da za ku yi tax na Twitter wanda yake cikin Cpay Network. Yawa har yanzu wasu ba su da ake yin shi ba. To dan uwa idan dai ka san yadda ake yin shi to da Allah ka yi ma dan uwanka sharing domin shi ma ya gani ya san yadda ake yi. So abinda za ku yi idan kun shigo cikin Cpay ɗinku daga nan za ku ga wata alamar kuɗi hakan ga an sa min number 5 da ƙasan ga ko kuma wurin da aka sa min kuɗin nan. So dai duk wanda mutum ya taɓa zai kai shi wurin da ake yin tax to mutum zai yi clicking akan wannan wurin. So a nan zai ganin jerin tax ɗin na Cpay Network wanda mutum zai zo ya yi gashi nan na Twitter ɗin nan har yanzu mutane ba su san yadda ake yin shi ba. So abinda mutum zai yi idan ya zo yanzu misali wanda aka ce min wannan retweet and like and comment expose Cpay development plan to zan danna verify tun da already na danna go wanda zai kai ni can a cikin Cpay Network cikin YouTube ɗin to zan danna wannan verify ɗin. So zan yi pasting na wannan link ɗin da na copy to zan sa pasting sai in danna verify. So da na danna verify gashi nan sun bani nawa reward ɗin. So wannan link ɗin da kuka ga na copy na yi pasting har an bani wannan reward ɗin. So zan ajiye muku shi a description na wannan bidiyo ɗin. Dan a YouTube na aza wannan bidiyon ɗin to sai mutane su diba description su yi copy na wannan link ɗin da na ajiye. Haka ma za ka iya wa ɗan uwanka sharing domin shi ma ya copy ya je ya paste. To haka za mu yin saura don ku tabbatar. So yanzu zan ƙara yin sauran waɗanda ban ƙarasa ba domin su bani reward ɗina gabaki ɗaya. So already na ajiye muku link ɗin a description ko kuma comment na farko na YouTube wanda za ku ɗauka ku zo ku yi pasting ɗin shi a nan. To sai mu ƙara taɓa verify sai mu yi pasting ɗin shi. Bayan mun yi pasting sai mu taɓa verify. So za su bamu reward ɗin mu gashi nan. So haka ma shi ma wannan za mu yi mishi gashi nan za su bamu reward ɗin mu sai mu taɓa verify. To shi ma sun bamu reward sai mu yi claiming. Haka ma wannan ma shi ma zan zo in taɓa shi gashi sai in taɓa verify. Shi ma sun bani reward ɗina. So ƴan uwa kun ga yadda ake yin wannan tax ɗin na Twitter mutane suna buƙatar su san yadda ake yi. So wannan ita ce hanyar da ake bi a yi wannan tax na Twitter. Sai kuma waɗanda ba su yi tax na YouTube ba wanda shi ma ake sa code insha Allahu rabbi zan ajiye muku shi ma code ɗin complete code ɗin a cikin description ɗin inda za ku ɗauko wannan link ɗin da zan muku paste. Wannan shi ne Ubangiji Allah ya sa mu dace Allah ya sa mu yi nasara. Waɗanda ba su yi subscribing ba to kada ku manta da subscribing na wannan channel domin samun sababbin bidiyo kamar da zarar mun ɗaura. Allah ya mana jagora.